Dawa buki na wajen kai. Wallahi lafiya ne ya. Wallahi abuki ka. Wallahi biya mace abuki ka. Wallahi abuki noman ne ka ci mun halin. Wallahi abuki na kawai aure ne. Ni abuki na. Wallahi aure ne ke so. Abuki na idan mutum ya ce na sa aure don ga dai. Ni ne aure. Aure kawai ne ke so. Ka sa an kike. Amma ina ce da kuma ba zai ta saki dike kidin na zamani. Gaskiya na rawa ne aure. Ina son aure da zaki zan je gurin ubana. Assalamu alaikum mahaifina. Baba ni da ayi mini aure. Aure fa a wannan zamani da ake cikin shi, wannan zamani na corona virus ba za ka samu aure. Kana son aure ka je Libi. Can ne maza suke zuwa su yi aure ba nan za ka zo ka ce ba. Ina son aure. To ka je ma na ka zo ka nemo na ka yi. Kai sarki rashin kunya ka sakan ka kalle ni kakkare da ka taku wannan hanya ta Libya dan idan ka je Libya zaka in gaya ma in ka hau hanya akwai kishirwa a cikin Sahara ko banci haka nan ma akwai tsoron bacin mota cikin Sahara ga ƴan uwa suna mutuwa sannan kuma idan ka hau hanya ka zaka zuwa gaba in ba Allah matsari da inkin na balwalid idan suka kama mutum 1018 gara ka zauna a gida yaro ka jira lokaci idan lokacin ka na aure yayi za a zarga ma aure ko ba sai ka to Libya ba awo ina jaddada ma dan gara ka yi hakuri yaro